sai Allah ya turo mai malaika bi arba'i kalimatin dauke da kalmomin sakon kalmomi guda hudu bi rizqihi arzikin da zai samu a rayuwarsa ta duniya nawa zai samu gaba daya da haihuwar shi har ya mutu an ance nawa zai samu ana da mafi har abin da zai ci bi yana sai lissafi tun daga haihuwar shi nawa zai ci a rayuwar shi shi nawa zai ci a wannan rayuwar nawa zai ci din tun a nan gurin idan yaron ko baka da kuɗi Allah ya rubuta mai shi dan madara ne shi a shefa yaran sai addu'a ko dan Allah ya tsawara wa yaron shi ba zai sha wahala ba kuma kai ne mai rike da shi da dauniyar shi kai ta hannunka Allah zai koro arzikin kenan ƴaƴan da kake haifa da arzikin su suke zuwa ba su da alaka da naka ko alaka kanka dauka ka tabe musu alfarma baka tabe musu alfarma ba magana ne na Allah ta'ala ya tsara musu arziki kuma zai turo arzikin nan ta inda zai same su zai turo arzikin nan ta inda zai same su saboda kai ne uba ko ke ce uwa sai Allah ya turo arzikin ta hannunki kenan arzikin yara arzikin abin da kowa da yake zuwa duniya ya zo ne da arzikin sa kuma wannan arzikin ba zai fice ba sai ya kalace shi ya cinye shi tsaf ba zai tafiya ba ko sile biyar ba abin da nake ga kin mutukin bari ko ka mutuka bari dama ba naka bane aslan ba naka bane ba ajiya ce na wane ne danka shine ba naka bane ba kana mutuwa abin duk da ka bari ba sunan shi naka ba dama nashi ne kaka dauka wai naka ne ka ban musu la nasu ne da suka ban ma ka rike ba ta kile kamata a ce ko Allah ya ban ma ka rike shi yasa Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fi ku fitar daga abin da aka saka ku me halifofi me za a ce fa wato an tsora ku kawai ku caretakers ne ko a kai kawai ku dai kula da su ya za a gwaze me zai fita me zai shiga haka ne ku ku kula kawai shine daga ci za ku bayar amma abin ba naku bane na Allah ne subhanahu wataala wannan yaran nasu ne saboda kaga kenan akan wannan da Allah wanda ya fahimci wannan karatun ina shi ina tsarin cewa yanzu salary ina 30,000 ne ya za a yi sakin haifi yaya uku shi yaran ga ma 30,000 din ka zai ci to da kana samun 30,000 ma inda yaran to ka sani ai asali jawa duka ne 30 din naka ba ma a shekai sun taho ne saboda me arzikin masu da yake ciki shi yasa gan 30 din watakila ma da ba haka ba bakwai ne naka wallahi tallahi yan uwa ku wallahi alazim haka karatu yake kowa ya san haka karatu yake amma wai ana magana ya za a shawo kan harkar tattalin arziki sai a ce a rage haihuwa la ilaha illallah ashe yanzu nan masallaci mumuno ne arzikin iya munan ne a ciki yanzu da mutum ɗaya ya ƙara shigowa yanzu arzikin cikin masallacin ne ya ƙaru ko bai ƙaru ba yanzu a ƙasar in aka ƙara haihuwa to arzikin ƙasar ne ya ƙaru ko ba shi ne ya ƙaru ba domin shi wannan da izo ai da arzikin shi da Allah ya haɗo shi da shi ya taho matar da ka auro da arzikin da Allah ya haɗo ta da shi ta taho ba wai anaka za ta ci ba balle ka kana ɗaga murya me ya haƙuri ba shine babin karatun ba amma da ke babun ne wato abin sai daure ma kai ka kasa ma tantance masu fahimtar addinin daga marasa fahimtar addinin a babu karas inda zaka fahimci matsalar wallahi alazim haka matsalolin karatun suke karas inda zaka juya saboda mutum ne yazo yana gaya ma magana ka kasa gane da wanne yare yake magana da yaran masu hankali ko da ba karatu yake magana to ya saba wa hankali da yaran masu karatu yake har a ce wai ana magana ya za a yi yaki tattalin arziki kabaran tattalin arziki sai a ce wai me a daina haihuwa farko a daina haihuwa kamar yawan ne sabbaba yawan tsiya bayan Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin sannan a can yace wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin a can yace nahnu narzuquhum wa iyyakum su aka fara ambatar nahnu narzuquhum wa iyyakum mu muke azurta su da kuma din ba wai ku me kake mai da zaka dinga tunanin cewa kai kake mai Allah ya ce na an narzukon kai kuma ka ce ku kuke dawainya da su ku suwa ku kuke siwa dai yan aike ne ku kuke siwa amma babu zancen ka ce kuma me ku kuke arziki ku kuke daukar dawainya dawainya wannan Allah ne kullu yawmin huwa fi sha'an sahaul layli wan nahar me kyautar dare da yini baya fasawa yadullahi mal'a shi wannan kaga barakallahu fikum yace kenan rashin kulawa da yaran sakaci ne na suwa na iyaye domin akwai kowa akwai gurgurdan arzikin shi Allah bai daidaita arzikin mutane ba bai daidaita arzikin mutane ba Allah yayi arzikin ka da arzikin yayanka cewa su za su rayu ne matakin kaza to wannan rayuwar ita za ku yi a hakan nan za ku zo Allah bai ce ku yi bada ba a wannan yanayin a haka za ku rayu kuma Allah subhanahu wataala ya tsara cewa za ku rayu akan haka saboda haka ka tattala rayuwar ku a haka ku rayu in ka kinkimo kanka abubuwa to shine za ka rike takalin lissafin kanka haka ne ko ba haka bane ba in kai yanzu kai karke ta kanka
amma abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya buda maka na arziki ka nema kai kirko da asbab da sababa haka ne wannan abun a cikin shi zaka yi rayuwa kenan rashin kular bata da alaka da wancan bata da alaka da wancan wasu za su iya cewa to ya mutum misali ya za a yi rayu yana daukar salalin 50,000 kuma ya aure mata biyu I ai rayuwar Zaidu ba lalle ta zanto irin ta Amru ba farko masu wannan tunanin ishtirakiya ne ya shige su ishtirakiya shine ya za a yi a daidaita kan yan kasa su zanto suna rayuwa a mataki daya kada a samu wanda I kasa da matakin rayuwa na kaza an yi lissafi a duniya abin da ya kamata mutum ya rayu da shi a kullun dala kaza misali haka ne to ya za a yi a daidaita wannan abin ƙarya ne wannan daidaitawar shi anan ya kamata ka fara tsaya kai musulmi daga nan sai kan ka fita daga nan ka bulle wannan daidaitawar Allah shine faddala ba'dukum ala ba'din fir rizqi famal ladina fuddilu bi raddi ayoyin wa bai haiko Allah ne ya fifita sashin ku akan sashi a arziki kowa da irin arzikin sa abinda zai baka mamaki kai yanzu 30,000 kudin fetur din gidanka ne a wata shi kuma cin 30,000 zai ci abinci haka ne ko baka bane bai ci shinkafa da wake da abinda baka ma tunanin zai ci wata kila haka ne kuma ya rayu kai kuma ba 30,000 iya kudin fetur ne to kai Allah ya fifita ka ne arziki akan shi kada ka ce wai shi ma sai ya zama irin ka in bai zama irin ka ba to yanzu ya sababa muku matsala a kasa a kai ka sababa ka matsala a kasa matsala da ka fara tunanin sai ka daidaita abinda Allah ya rarraba